gona kawai sai tana kiran kuɗi. Kuɗi bana mun gode Allah. Maganan wannan gonan ko alaji. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa ku taso da sauri domin ga wata dama ta ƙara samuwa. Ƙayataccen kamfanin nan watukun AS Movies Production Abuja ya ƙara kawo muku fitaccen fim mai dogon zango mai suna Ramin Mugunta. Alhaji lafiya? Ba lafiya ba. Ba na son taimakon, na ce ba zan saida ba. Ko dole ne? Aikin dole ka sayar. An sayar maka Alhaji an sayar ma. Amma bai san ko kai waye ba ko? Ina so ka nuna masa ko ni waye ne. So kake a kashe shi ko a ɓadda shi ko a adana shi. Fim ɗin Ramin Mugunta akwai ƙwace da mulkin mallaka wanda mai kuɗin ƙauye yake nuna wa talakawan gari. Ku biyo mu domin kallon wannan shahararren fim mai suna Ramin Mugunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magana aikin sojan nan ne ya taso suna neman mu yau. Alhamdulillah. Gaskiya ni ba zan je ba. Malama Rabi'atu. Na'am. Ban san ko mahaifinki ya miki magana a gida ba. Kin fara jin kunya na ni? Na amsa. To shikenan. Yaya za ta ƙare tsakanin Ajali da Alhaji Mudi ko kuma soyayyar da take birni na yarinya Fatima? Fim ɗin Ramin Mugunta ya kunshi abubuwan mamaki da yawa. Baya ciki. Lalle mun gwada mun cewa ku san aikin ku ba ku tinka shi mutum a gidan nan. Fim ɗin Ramin Mugunta shahararren fim ne wanda ya samu tsaftan aiki daga gurin fitaccen daraktan nan Murtala Kumanda. Fim ɗin Ramin Mugunta akwai cin amana, akwai yaudara a cikinsa. Ina me ya faru da Aliyu yanzu ya za a yi? Wannan shiri mai suna Ramin Mugunta za mu fara ɗora shi ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Shamsu 24 TV ranar 20 ga watan 10 a dukkanin ranar Laraba karfe 8 na dare. Masoya muna alfahari da ku, kar ku sake a baku labari.